Kai, uban me kuke tattaunawa? Wayyo Allah, shikenan sun ji mun shiga uku mun lalace. A daidai nan muka tsaya a fita ta 4, yanzu za mu ɗora a fita ta 5. Lokacin da Dakare ya ji suna tattaunawa, suna faɗin zaluntar su ake, abin da ya sa ya fusata, ya hasala, ya daka musu tsawa, kana ya shiga inda suke, ya dinga dukansu, yana bugunsu tamkar an aiko sa. Kai, saboda rashin da'a, mai martaba guda za ku ce iya zaluntar ku, aiko sai kun ɗanɗana ku yanzu. Mu fa ba wani abu muka ce ba, kawai muna ɗan tattaunawa ne. Ƙwarai yallaɓai, ba wani abu muka ce ba, kawai dai muna ɗan hira ne a tsakaninmu. Shiru! Rashin kunya za ku yi mun. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya galabaitar da su da duka, ya musu jini da majina, ta yadda ko motsi da ƙyar suke yi. Ikon Allah. Wayyo Allah, wannan wace iriyar masifa ce? Me muka yi dan Allah? Me muka yi? Muka faɗa irin wannan mummunan halin. A can ɗaya ɓangaren sarki ya sa an kirawo masa waziri domin su tattauna game da makasa, ina nufin waɗanda suka kashe Yarima. Waziri, abin da ya sa na kirawo ka, ina so gobe a haɗa jama'a domin a kirawo waɗannan masu laifi su amsa mana tambayoyi. Sannan kuma idan har ba su amsa wannan tambayoyi ba, babu shakka su ne suka kashe Yarima magajin masarauta. Masha Allah, ai yallaɓai kayi tunani mai kyau, saboda waɗannan yaran bai kamata a bar su ba. Idan ban da rashin kunya su rasa wanda za su kashe sai Yarima ɗan sarki. Wato waziri, na shiga tashin hankalin da ban taɓa shiga irinsa ba sakamakon kashe wannan yaro. Wannan ne dalilin da ya sa na ɗauki babban hukunci ga wanda na kama shi da hannu wajen kashe min yaro. Ai yallaɓai, ka kyauta, wannan hukuncin da ka ɗauka ya yi daidai. Allah shi kai mu gobe su girba abin da suka shuka. Bayan sarki da waziri sun gama tattaunawa, suka yi sallama. Da misalin karfe 6 na safiya, sarki ya tura dakaru aka je aka ɗebo waɗannan matasa izuwa fada. Lokacin da aka ƙaraso da su cikin fada, sai suka ga fada ta cika ta yi maƙil. Waziri da mutan gari da dakaru kowa ya hallara. Sarki kawai ake jiran fitowarsa. Ko da aka ƙaraso da waɗannan matasa cikin fada, sai aka ƙarasa da su wani waje da aka ware na musamman domin a ɗaure su. An tsara wajen matuƙa domin ɗaure masu laifi, ta yadda jama'a da sarki da dakaru su suke iya ganin wannan mutane da aka ɗaure, amma su mutanen da aka ɗaure ko kaɗan ba za su iya ganin jama'ar da ke wajen ba. Jim kaɗan bayan ɗaure waɗannan matasa, kwatsam sai aka ji busa sarewa, da alama sarki ne ya ƙaraso. Da ganin fitowar sarki, nan take fada ta ɗauki hayaniya, cece kuce, sakamakon irin wata kwalliya da sarki ya buga ta alfarma. Kai, kaga babanmu mai share kukanmu. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, sarki ya samu waje ya zauna, kana ya sa kowa ya shiru domin fara yin tambayoyi
ga waɗannan matasa makasa waɗanda suka lahanta masarauta. Ƙarshen fita ta 5 kenan, ku dakace mu a fita ta 6 a cikin shirin 'yar gidan mulki daga ni naku Shamsu Tigo. Mun gode.